Yaganari kace kai baka jikin take baki ji kace kai baka jikin take baki ji kace kai baka jikin take ji kace kai baka jikin take baki ji kace kai baka jikin take baki ji kace kai baka jikin take baki ji Yaganari minin isa ya gajiya shi yasa kun gani ko ban gajiya ya kuka ga ina kan tafiya Yaganari minin isa ya gajiya shi yasa kun gani ko ban gajiya ya kuka ga ina kan tafiya ya kamata ku sani a shekaran ya kamata tunda na faso gari ya kamata ku sani a shekaran ya kamata tunda na faso gari ko bakin ki da dadin kisi ko kadan ni ko ban son saki ko bakin ki da dadin kisi ko kadan ni ko ban son saki Yaganari ni me son uban kowa musulman kiristan duk nawa ne kowai shaida ni ina jin bari kafin ka so maka yi nazari da ikon Allah nake kare gaba kai mai aushi na zan waye gari in ga gani ka samu ka ci gani dan birni ya kasa wayewa dan karkara ya bi su wayewa Yaganari ni bana boyewa suna kunya an ce musu yan kauye ku bude ido gari ya waye